Assalamu alaikum warahmatullah. Yau zan yi mana bayani yadda za mu yi swing trading a DEX. So kafin nan bari mu ɗan yi bayani kaɗan game da swing trading. Shi swing trading wata dabara ce ta kasuwanci a kasuwar crypto, inda shi ɗan kasuwa wato trader ke saye da sayar da coins cikin wani ɗan gajeren lokaci, yawanci daga kwanaki kaɗan zuwa makonni, domin cin gajiyar motsin farashi wato price swing. Manufar dai yin hakan shine ka saya lokacin da farashi ya yi ƙasa, a sayar da shi lokacin da farashi ya tashi. Ba sai rana ɗaya ba kuma, kamar dai trader ana iya ɗaukar lokaci kaɗan, ba kuma dogon lokaci kamar wanda zai yi investing ko yi holding ba. Ana amfani da technical analysis, chart indicators da dai sauransu don gano lokacin da ya dace ka shiga kasuwa da kuma lokacin da ya dace ka fita. So ana bin kuma ƙaramar riba ne, amma wani lokaci shi a DEX kana iya samun 1x 2x har 5x ma. Kamar misali yanzu, bari bada misali, kamar kai ne kaga farashin Solana ya sauka ya koma $160 misali zuwa 150, sai ka saya, sai bayan kwana 4 zuwa 5 kaga ya tashi zuwa 165, cikin kwana 2 ko 3 kenan, sai ka sayar domin samun karamar riba. So a takaice dai wannan shine abin da ake cewa swing trading. To akwai wasu ka'idoji da ya kamata a ce ka bi kafin ka fara a DEX, wadda kuma za su taimaka maka kwarai da gaske wajen samun wayannan coin da suka cancanta ka yi swing din da su, da kuma dacewa da riba. Sannan kuma karkata da hankalinka, domin wannan strategy ne da za ka yi amfani da established coins wanda sun riga sun ginu. To kawai dai za ka yi kasuwa ne akan su. A nan baka da fargaban za a yi raba kulin naka. So abin da za ka fara yi farko a nan shine, idan ka shigo DexScreener ka, kamar yadda kuke gani haka, sai ka scrolling gefe zuwa hagu, ka yi kokari farko abin da za ka fara yi ka zo filter. Wannan ka danna filter zai kawo maka. So za mu ga all platforms gaba ɗaya, amma mu idan muka danna za mu yi wannan da Solana kawai. Idan ka yi selecting Solana, sai ka danna save. Sannan all dexes din za mu yi selecting also akan radium za mu yi amfani, sai mu yi saving. So sai ka zo ka rabu da liquidity, ka zo ƙasa, ka zo market cap. Market cap abinda za ka yi anan, minimum din shi ka saka 4 million, saboda muna so mu samu coin din da akalla ya kai wata 5 zuwa 6 wanda za mu yi wannan akai, domin ya riga ya zama established. Miliyan 4 kenan. Sannan maximum kuma ya kai 800 million misali, sai ka sa 800. So kamar yadda kuke gani haka, to sai ka je 24 hours transaction nashi, ka je, so ka saka minimum transaction da aka yi kenan. Sannan sai ka je ƙasa, so ina ganin kamar za mu iya tsayawa a haka, sai mu yi applying kamar yadda kuke gani. So ga sunan coins ya kawo mana su, to amma kuma ni nakan customizing saman nan, don abin da muke bukata kawai ya su za mu bari. Za ka koma gefe sai ka je customize. So a nan kusan ba ma son wannan makers din, sai ka on ticking nashi, sai ka cire 5 minutes nan da 1 hour da 6 hours, ka bar shi 24 hours liquidity, market cap sai ka bar shi haka, sai ka yi applying. So a saman nan iya abin da ka riga ka yi su shi zai nuna maka. So ga coins in kun duba
ga ages din, wannan kaga wajen 5 month, wannan 7 month ma. So a nan yanzu abin da za mu fara yi shine bari mu fara ɗaukan guda ɗaya mu gani. Bari mu ɗauki wannan na biyun, odom ɗin. So da ka buɗe shi, farko abin da za ka fara lura da shi shine tunda yawanci an riga yanzu kamar wannan, to wannan ina ga kusan na ga awa 9 aka yi creating nashi, so ba ruwanmu da shi. Wannan za mu koma baya, za mu samu wanda akalla, ok, to bari mu je Moo Deng din nan. So gashi nan kaga shi ya kai wata 8 da kusan kwana 13 ma da aka yi creating nashi. So abin da za mu yi nan shine akwai socials din shi wanda mun riga mun san suna nan already. So farko abin da za mu yi, za mu je mu duba chat din shi ne, gashi na a ƙasa wannan da kuke gani, sai mu danna chat din shi. So yadda kuke gani ga chat din nan ya wannan. So abin da za mu fara yi shine za mu je mu canza time frame ɗinmu, mu mai da shi one day, mai da shi day kamar wannan, mu select a sama gashi nan na farko kenan. Sannan sai mu koma mu ja shi gefe, mu canza daga price din nan wannan da kuke gani, mu mai da shi market cap. So kamar yadda kuke gani wannan mun mai da shi market cap, gashi na yanzu yana kusan za a ce ya maje sama da 300 million, ya sauko ya zo 269. So abin da za mu yi shine sai mu kama mu dan yi zooming, mu rage girman chart mu, sai mu ga cewa chart ɗinmu na one day shine kusan nan da kuke gani shine, bari mu dauki trend line. So bari mu ce wannan shine resistance level ɗinmu, ma'ana idan ya zo nan shine zai dawo. Sannan sai mu so wannan kuma na ƙasan da kuke gani shine support level ɗinmu. So kenan abin da muke tunani shine yanzu wannan candle ɗin idan ya dawo nan zai iya ƙara komawa, zai iya ƙara komawa nan wajen. So idan ya koma nan wajen, in ya dawo 200 million zai koma 3 point, kaga 350 maybe. So kaga already ya baka 1x da wani abu. So dama mun ba ku manta ba, dama mun ce riba kaɗan ake bi, so ya ishe ka, zaka iya fita a nan. So amma kafin mu samu confirmation, bayan mun duba time frame ɗinmu a one day, to yana da kyau kuma mu ƙara dubawa a 1 hour. Sai mu danna shi. So kamar yadda kake gani a 1 hour time frame akwai yiwuwar idan ya zo 240 ya yi pullback ya koma. So probably za ka iya shiga a 1 hour abinka, daga nan wanda ya kai 340 din still ka samu clean 1x ɗinka. So abin da za mu yi next shine bari mu duba mu ga kuma kuɗaɗen da suke hawa kan shi transaction. So a nan ba na damuwa da ƙananan wayannan 0.0 da ina duba manya da suke hawa yanzu. To ka ga misali wannan minti biyu da wuce 321 dala ta hau 367, ka gane 367 687, kaga wannan 1000 ne ma 500. So manyan kuɗaɗe suna hawa, so da alama za a yi pumping nashi zai koma sama kenan. So abin da za ka yi shine za ka iya koma information baya, sai mu je mu duba X account ɗin shi mu ga cewa su ne ake cewa. So wannan kaga ya buɗe mana, sai mu duba mu ga recent post da aka yi. Yanzu kaga wannan awa 7 da ya wuce ga post da aka yi, kuma kaga akwai interaction ana yi. So ga na kwana 1 da ya wuce. So dama abin da muke bukata shine mu ga cewa akwai recent post a kai. So wannan zai nuna cewa is active kuma za a iya pumping din shi.
So wannan shine a takaice. Idan ka gama bincikawa sai ka ƙara koma ka duba wani, akalla ka samu 2 ko 3 ko 4 if possible. Misali bari mu duba wani a gurguje. So bari mu zo chill guy 6 month da ya wuce, bari mu danna shi mu gani. So ga nan chill guy, bari mu je chat ɗin shi mu ga. So kamar yadda kuke gani, bari mu mai da shi 1 day time frame ɗinmu, saboda target ɗinmu kwana 2 kwana 4 har ma sati ne. So mu duba mu ga chat ɗin shi ya yake. So ga shi nan yadda kuke gani. So shi ma kamar ya je resistance level ɗin shi, yana kokari ya dawo support ɗin shi. Support ɗin is around, zaka iya cewa 70 ko 75. To anan zai ƙara juya. So shi ma ko daga nan ne idan ya koma 110, so kaga kana da kusan 50 ko 70%, which is dama kaɗan ake bi, kuma zaka iya shigan shi. Sai next ka ƙara duba transaction kaga kuma, tunda duk da cewa ga volume a ƙasa kana gani, amma ka duba kaga kuma kuɗaɗen da suke hawan shi ba manya bane suke fita. So yawanci ku lura da wani abu, idan har lalle chat ɗin shi yana sauka ko kuma ya sauka already ya zo support, so abinda yawanci zaka ga cewa an fara ɗora mishi manyan kuɗaɗe. In dai ka ga wannan, to zaka iya shiga abinka ka yi target ɗinka, kaga cewa 50% zaka nema ko 75 ko 1x ko 2x ma, ya danganta da abin da kai. So kaga yanzu 4 minutes ago kaga wannan duk green ɗin gaba ɗaya kuɗaɗe ne suke hawa kai. So kaga za a ɗan yi pumping ɗin shi kenan, zaka samu akalla 50% ɗinka. Kana da dala 5 idan ka sa a take kawai zaka ga ka samu 2.5, ya ishe ka. Babu rena riba a Dex. Idan ka rena ka zuba kuɗi sosai, to sai su kwashe ka gaba ɗaya. So a takaice shi ma sai ka ƙara komawa kai checking social link ka ga cewa akwai active abubuwa da maganganu akwai su, da just recent misali ake yin su. Bayan ka duba, to sai ka samu kamar 4 zuwa 5, sai ka zabi ɗaya wanda ka gama bincike a kansu, sai ka shiga ka saurara. So a takaice dai wannan shine, amma za mu samu lokaci mu ƙara faɗaɗa bayani sosai domin mutane su ƙara fahimta yadda abin yake. In kun ji daɗin bidiyon nan, ku yi sharing, ku yi commenting, kuma duk mai tambaya commenting, insha Allah za mu ba shi ansa gwargwadon ilimin, insha Allah. Allah samu dace, sai an ji mu.